kawo miki tallan soyayya gaza karbi da kin ji ɗan yarinya. To a cikin biyu zaɓa guda ɗaya yarinya bari ka ne shan su alale na kan hanya. To a cikin biyu zaɓa guda ɗaya yarinya shamsun alale ne da barka sosaya. A cikin biyu zaɓa guda don kore jayayya tun na farga masoyi shi ne ribar duniya. Na ambata gaskiya lambar yake jimin gurbi na shigo fadake. Ke zan ba soyayya ta sai kirgi ta kiririta shamsu alale ki dube ni ba ni zubar so illa sa. Soyayya ce yau ta saka ni cikin gasa dan saurara Allah ba zan so ba wasa. Hakikar so na faɗa miki domin ya ɗara ƙiyayya abinda ya sa ne na so ki sanin ki ba kya jayayya ki ba ni zuba ta saka da ɗauki da zan koka ki taho ki ɗauki. Naɗa ni sarautar zuciya karki manta da ni kici zan kira gimbiya mai adon zamani kyawunki kamar barbela yau alkawari maka kwalla jirgin so ta shiga shilla na yarda da ki yarinya ki so ni na barin jinya. Ina ma kina kusa ki juyo da kurkwasa da kallon ki zuciya ta kosa ki daure ki ba ni kyautar wasa a ranar bikin mahaifar musa. Ki faɗa masa ni ma zan faɗa aure na maza a yi dangin ki da nawa mu har haɗa ganyen bari laulayi soyayya ta kamun jiki ta sarkin zuciya zaki zaɓa shamsa alale ne ko bare kajin jiki tausaya. Amarya, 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 ango amarya, amarya, goyo ranar ku ta yi. Soyayya ce ta da auren kwani. Ina kuke ku fito magana ku fili. Amarya gatan ango ba su ali. Biki ake amma fa na masu hali. Abin faɗi na nan a gurin amarya. Mai inda ka tila zai sa ta barya mai asada gare ku ya kwashi kunya biki yaki al'umma na ta zariya amarya ango na kiki bi shi kin jiye idan ya ce ki kar da ki masa gunjiye da kin na amto zuciya ba ta burjiye amarya ni na shaida kin fi kowa domin miji na kike zai adanawa ya killace kiki bar hange ga kowa duk hankulan shakanki ya yau bazawa in yayi rashin ki a rayya zai yi daure amma yake ki kawa angon ki kyaure ku sha zumar so ta zarce wa ɓaure farin ango lallai ka samu dama da ta zama rijiya goga za ce ma kaka da magauta ka ɗara masu gulma abin da kake so ne Allah ya yi ma zaki kake an ganga mijin amarya in an shirin sanwa a aje tukunya Allahu tsare mu ɗabi'ar masu gayya mu bara gado zabugo gangar ka kai ma nishan salalai na fage na nema muna waga wasu gasu cikin majema da sun ku gane jariri ya girma so da gauna silar haɗan ku ango da amarya ku zauna tuwa gidan auren ku kwayo alfahari amarya da ango dole kiran ku 'ya'yan alkawari kuna son juna babu faɗa tsakani yayi dare wata gazara amarya da ango ne sun haske gari ku saurara wainiyar me ku kai ware gudare ku kyautata juna don kuwa zai hannun a shige garari amarya da ango soyayya ta kai ku kuna fariya ku
sa nasuwa a cikin raina ku kun samu mabiya. Aure bauta ku rike shi arziki ya zarta siya. Sadakin aure an gona amarya je ka biya. Ba daɗi ko da an san maganin korewa wuya. Ki bar yin sauri kin jama'a ta an gogi tsaya. Kowa ya shaida sai yau burukan rai sun ka cika. Kiyo ladabi da biyayya cikin gida sama karki shiga. Ki damge amanar ango hannuwa zo sake riga. Ango na amarya haƙoƙinta an ɗora maka ka. Ango da amarya so sanadin ku kare ku alfahari.